Iria Batora Musa. Tao. Badabasi. Araji. Kuba ma hankalin ku da waja. Muna jin ku Araji muna ta. Allah kale ku bolo da ranga. Ah, ina jin cewa kai za ta. Yakuba go kai. Ah, yanzu kai. Chera go ga hirri. Kowa ya fahimci kowa. Ah, ko chera ya har ko ko ga ta akarkace. Lamina mu doga bai ke kan bango ga fai. Ah. Amma akarkace. Don ele ga ake na kawa. Ai zerir koi. Oh. Ko wani siddabar ne nasu ne an kokowa da ita ka da kela. Ka ce. Ka ce asulu an ce. Eh. Ah, ka dan kela wannan. Ko ba ne dan kela yi. Ah. Shiyar ne ta na game da shi yana ta dada kuka shi kadai. Ikon Allah. Wallahi. Wallahi. Ya ka iya sai hakuri. Akaba dawahu ya yi. Eh shine. Ba a fono si banga bicinga furanga chalara. Ya we. Haka ne. A kwarare badu kuma Allah ya rike mu da rai da lafiya. To. Umar Chera, kamun na gaskiya ne. Koko. Na demonstration ne. Wallahi. Aga mai ta wanke yayi. To. Sai je keke Umar Chera ta kai ka kiya mani yana zura mishi dan yata kai ka kiya mani yawa kai ka kiya mani eh matini ora chera go de ke ga gunno wa la chera go ka gunno eh ya rike mishi hannu sai nuna mishi dan yata a goshi kai wallahi ba kar kirki kai tauri yau ko masaja yake so a yi mai to na wadda ta je masaji ta je ja na makawai kawa da ta je masaji na ta je ja na ma tanta yi mata ne ila la wala aladi an gurya no wala ne tanta yi mata ne na masaji na masaji kan ce wani da cha sambu an dauka na masaji mai da tabbata ta she gidan wuta ne wo ba da mi sambu yallo ta yi fogate oh jadin majibi ni bai lawan haladu cha ce wai ni duwa nongo aina majibi da mata she mas baba ka ko a follow kan ne ga ta she mas she kulga ne to fe ka hace to fe ka hace za ka kiranta to wallahi cira ya gane makoko ga daga tsaye wallahi ga haka la milaya ga ka asi sambu ta cira ya kuma yayi banza da ita cira ta ne ba ka ba ta samu ba ga alamu yanzu ya kuma mani ya ji tsoran cira wallahi ni san samu ya kuma koko shi ta saki ai difa ga su ka dugumo amma yau zadi ne za hawo goyi rana ga ta amma ya dina wallahi di ban ga farga ko bi ga ne ni na ko fara o kyal mulai wallahi aiki ga fara go wallahi walla yi farga kar kyal mulai yan wal kyal ya fuga zai Hey! Idu charache! Kerachi! Idu charache! Why you chera? Why? Yakubadabu! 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 Chera! Oh, bar mumuni gogeri! Yanuka! Umar mumuni gogeri! Mete gbana man misuane wo. Kai